Guess who we have here? You know we've been there. You know we don't dance. You know we've been there. You know we don't dance. You know we've been there. You know we don't dance. There you go, check. Yan nura na daɗe a hip hop, hustle muke mun jima muna ta hip hop. Babu agaji kaga ba batun follow up, ko studio a ƙasa ne nake ta hurry up. Ba money ko abinci ma a bamu ci, su ko haters ba su san ganin mu kai kaji. Ko a area wasu sai su dinga ce ku ci, mu suke tsana ba su san ganin mu to ku ji. Lokaci ya zo mu ake ta so ko ina, in na je a show mu dinga fotuna da gayina. Thank you daddy kun yi addu'a da momina, bamu daina. No mu see the ultra sun jima suna ta hozulin a ko'ina. Kuna ina? Na tuna da lokacin da muke sake bagijins mu ɗaura dura tsaka. Kuna ina? Mu muke ta waina kasar da biro don mu sa kiɗa mu ji a radio. Kuna ina? Hip hop hooray, hip hop. Kuna ina? Hip hop hooray, hip hop. Kuna ina?